Kwanaki dai ne waɗannan matasan suka kwashe ana ba su wannan horo na yadda za a sarrafa makami musamman bindiga samfurin gida da ake kira da wagila da yadda za su kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga da kuma al'ummominsu. Matasan su kimanin 600 sun samu horon ne a kwalejin horar da jami'an tsaron civil defense da ke Katsina, inda aka horar da su dabaru da salelai daban-daban. Combat and make sure that issue of banditry is being reduced. Ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin tsaro Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina ya ce yana da yakinin matasan sun samu horon yadda za su ba da gudunmuwa wajen tsara al'umma daga hare-haren ta'addanci a yankunansu. Ka haka ne ma gwamnati ta ga ya dace ta ware wani kason kuɗi na musamman domin samar da wannan horo da kuma kayan aiki. Mutanen kafin da suka sadaukar da rayukansu suka ba da kansu a zo a masu wannan horarwa ta musamman don a nuna mu duniya cewa ta'addanci ya ishe mu ko abin da muke nema ka zaman lafiya, arziki da ci gaba. Wannan kuma training an fara kenan. In Allah da target ɗinmu da gwamnati niyya sai an train din akalla mutum 3,000 dan mu nuna mu duniya cewa ita Katsina kan mu haɗe yake kuma kokari muke mu ga mun kawo wannan ƙarshen abin kowa ya huta, arzikin Katsina ya dawo, ɗakin kala da ake cewa tana nan, baƙi da 'yan gida su na su arziki ba mu kare dawo ne tare mu hankali. Ana kyautata zaton da ya tura waɗannan matasa a yankunan da suka fito domin tallafar jami'an tsaro wajen inganta tsaro a yankunan, ganin yadda Hausawa ke cewa da ɗan gari akan ci gari. Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina ya ce lokaci ya yi da za a daina yi wa 'yan banga kallon hadarin kaji, ganin yadda matasa masu ilimin zamani suka shiga, domin kuwa a wannan karan akwai har masu karatun digirin digirgir a cikinsu. Ga mutane masu tsoka ɗan bijilanci kawai wanda bai da abin yi ne, akwai 'yan boko, akwai masu sana'a, akwai ma'aikata. Karancin ilimi zaka akwai mai diploma, akwai mai NCE, akwai mai degree, akwai mai master, akwai masu PhD. Ga su nan sun ba da kawunansu, akwai 'yan kasuwa, akwai masu arziki, akwai mata, kowa tafi, akwai tsafi, akwai yara. Wato sadaukar da rai ne mutanen Katsina suka yanke hukunci. Ba sauran mu zauna mu kwanta wani ce ba za mu rayu ba. A'a, in ka tuna kunna bakin wake aka sana kawarinta. To haka ma karshen mun banditri da kan za a ware shi. Insha Allah. Gwamnatin jihar Katsina dai ta sha cewa tana bin hanyoyi mabambanta domin ganin al'umma ta koma bacci da idanu biyu rufe. Daga Katsina, Abdullahi Garbajani.